bayan Allah. Daga ina? Gon ka muka zo. Buna kuma? Me wana? Me haɗan da ku? Gona. Ba san dalilin da ya sa maka zo gun ka ba. Sai kun faɗa. Wannan yarinya ce ta gaya mun wani magana, ka san maganan yara ba a ɗauka. Wai ka ce za ka yi mata aure. To shi ne na zo na tambaya, da gaske ne ko kuma dai wasa ne? Ƙwarai zan aurar da ita. Zan aurar da ita. A waje na. Ba ka san muna soyayya da ita ba ne? Baba. Na'am. Ni nike son yarinyan nan naka. Kuma ni zan aure ta. Me? Kai ɗin? Wana. A hakan? Baba ni shi nake so. Yanzu wannan ne yau zaki kamun ki ki aura? To ba za ka jin gaya ma baba. Wallahi ni zan aure ta. Ni zan aure ta. A hakan? Wana. Za ka aure ta? Ba ka yadda ba ne? Kai ina. Kai ba mu kan. Yaro ai wallahi wasa nake yi. Baba ka san wannan? Na san ta wallahi. Wannan sunanta dubo da. To. Wallahi jallahi ba dan kai surki na bane. In ba sai na kashe gaba Allah ya tsine mun albarka. A ba za mu kai ga haka ba wallahi. To yanzu da shi. To. Za ka aura min ita ne koya? Zan aura maka. Ka san abin da nake so da kai yaro? Ka bari zan je in samu babanka. Sai mai magana da shi gemu da gemu. To kenan. Ai tun da na shigo gidan nan. To billahi allazi la ilaha illallah. In ka ga na fita daga gidan nan ka aura min yarinyan nan naka ne. Za ka ki daura aure babu waliyai? Baba. Kai ga kai ne waliyinta. Ni kuma kaga wannan sigarin shine waliyina. Sigari. To na ji na yadda. Amma yanzu abinda za a yi zan nemo malamai waɗanda za su karanta addu'a. Baba kenan. Kaga wannan tafiyan? Tafi da gidanka kenan. To. Ai ni da komai na zo. Ko ga mai bayani. Baba. Na'am. Ai ɗaurin aure ba sai an je wani ga manya ba. Tun masallatan da suke eriyan namu muna jin ana ɗaurin aure baba. Kuma mun san abin da ake faɗa a ɗaurin auren nan baba. Yarima. Baba. Aiwi. Ku karanta kul wallahu kafa 100 inna a'adaina kalkausar kafa 200. In kuka karanta wannan shikenan aure ya ɗauri baba. Na 200. To, muje kafa 100. Na shiga uku. Baba. Nan? Wannan ba abin alheri ne fa ya sauko a gidanka ba. To. Allah wallahi. To, muje. Karanta da kiwon ma san inda ma ake cewa ba. Fatiya baba har ta kai. An kai? Aure ya ɗauri. Ko baka yadda ba? Kiga ciki ki kwaso kwamatsan ki zo mu ce garo. Ni a haka ma zan tafi ba sai na ɗauko kayana ba. Amma dai bayan Allah ku ji tsoron Allah. Ba waje nan. Ku ji tsoron Allah. Daga duniya sai Kaduna. In ka yi mai kyau ka ganka a Abuja. Ilan ma ba za ka yi ba. Baba bayan sai wata rana. Na'am? Yaushe?